Na rantsi da Allah na gaji da wannan kalar rayuwar. Haka kullum kake faɗa amma ka kasa dainawa. Yanzu na ɗau matakin sauyawa. Kin san ina zamu je? Ina ko zamu je? Suwa za ka yi ka je ka damfari wani? Idan Dr. Usman zamu je. What? Kana da hankali kuwa? Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa. Alawadu Usman. ya gida nace magana kudin nan ce kenan baka da wata matsala. yawo to ya za in karbe su Kada ka ce ka ji mana. Ni fa na kawo kaina. Eh. Ka san inda zaka same ni ne? to yanzu da ka kawo Kwana nawa kuke kuna nema na? shine Allah ya kawo ka idan mu dama ka san shi lamarin Allah Dakata ka ji. Yanzu wallahi abubuwa Kai, sun kai. canza. Bari mana Usman me haka? billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka bada kudin nan yau daga nan kaga ba za mu motsa ko ina ba station Bari mana da Allah. kai fita wallahi oke zuwa da kai ka tsara ne ka ƙara karɓar wasu Da kenan mutuncin magana mun gudu. me mutunci har ka kudin Haba, Usman, billahi me haka? allazi la ilaha illa huwa a haka ba inda zaka sai mun tafi station da kai a haka kada zan kafcece ni ma kafcecen ne Da Allah bari mana haba Usman. bari lokacin da ka zo karɓi kuɗin ta kai bari oke na ma zama abokin wasan ka yanzu saboda harkar kuɗi ta haɗa mu ko Usman ya kake irin wannan? kai hawa Usman san dai a har haka kai mun tsirara mana kana rike mu me haka a Usman? haka dai ko mutuwa ce ba yadda za ka kwace wallahi a haka dai Dan Allah ka sake ni mana ba na san irin wannan ka sake ni mana Usman. da ko mu mi ko mun wayannan kira wannan Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani. Ka amince da su dangana maka ba wasu a cikin dukiyar mutane a baku amana. Ai kaman ba za ku ci kuɗin mutane ba. Ɗalibu ba ganin su. Kaman ba ka ci kuɗi ba. Gashi yanzu ka komai ka ruguza. Kada mun lissafin doke rano. Kai. Tambaye ka mana. Nawa ne kake nema a hannunsa kuma nawa ka zuba a cikin wannan harka? abin da na zuba naira miliyan 3,150 bawan Allah nan ya zo muka fara harka ya lallame ni rimi fa muka fara harkoki kawai ga na neme shi na rasa ba shi yasa tunda na zo yau na same shi kawai ni a karban mun kuɗi na yalla kawai a karban mun kuɗi na Baka san sunansa bane? Baka san sunan shi ba? sunansa Amadu Ka ƙara kiran gayi a cikin charge office. Ka gane yayi. Ba na kaza bane fada. Kudinka da yake waje na miliyan 3,650. Akwai kudin rijista 350 da kudin clearance duk ba abin da aka yi da su. Kai kiliya gaba daya. Wallahi tallahi ba cutar ka ne ni ba. Yanzu Allah ya shirye ni. So nake na gyara duk abubuwan da na yi a baya. Yanzu zan biya wa kudinka a cikin wata daya. ni ban amince ba duk wata amincewa ma ni a gurin ka bana so kawai ni abin da nake so kawai ka bani kuɗi na Allah bai bawan Allah nan fa ni fa da a ciki ma fa nake fa sai na naushe shi ba kawai ni abin da nake so Allah bai kawai ku karban min kuɗi na A nan gurin? yawwa Ko mu gyara ku je ku harka tsakanin ku. kawai tunda dai kai hakuri Allah bai Kaga yalla bai ni zan tsaya masa waye kai? Iliya na karbi belinsa kafin lokacin da aka yanke za a kawo kuɗin ba matsala mutar da hankali To ka zama iliyan karɓar beli. Sai ta ka kuɗin ka zo. Ana neman matsaya ta kulle kana magana beli. Idan kuɗi aka samu lissafi a bayu ba zan tattara ku gaba daya mu rubuta FR ma'auna kutu. zuwa fa suka cinye kuɗin tare amma wai yake wai zai karɓi belin sa ko ina ya bi kuɗin Ina ganin ka gane. Bin ba su magana. Ba wurin zai kinsa. Ina tunanin yanda za mu yi ne, yanda abin zai yi. Amma ka san me? Ka san yanda suke so mu yi kuwa? za a karɓo kuɗin daga gurinsu a zo a biya su ko To ta ya za a yi mu karbi kuɗi daga wurinsu bayan ba a jiya muka ba su ba? ya ce ya gaya miki komai Na san ba zai taɓa yafe min ba. Sai mun dangana ga hukuma na biya shi. To ta ya za mu biya shi? Muna cikin wannan halin duk ka bi ka kwashe kuɗin ka je ka fara gini. Komai dan lissafi ne. Yanzu ba a wahalar da gangar jiki.
da kuɗinsa za a biya shi. What? Ban gane ba. Me kake nufi kamar da kuɗinsa za a biya shi? Na san zai kira min hukuma, zai sa a kama ni, a kulle ni. Bayan kwana 2 da kama ni, za a yi kidnapping ɗinsa. Za a nemi miliyan 5, ba shi da miliyan 5. Za a nemi miliyan 3, kuma ba shi da miliyan 3. Amma matarsa na san duk yadda za ta fito da shi, domin tana da yadda za ta fito da shi. To ai ba miliyan 3 ake magana ba, wajen miliyan. Dakata, na sani. Akwai Amina Fara. Haram. What? Haram. Gaskiya ba da ni ba, ka san na tsane ta. Da ita na haɗa aikin. Saboda ina so in rabu da ita. Ta takura mu, ba na son ta. Na san kuma zaki maganinta. Yadda ina dawowa, kin ga kawai aure zami. Kin ga ba mu da wata matsala, ba mu da ciwon kan komai. Da Allah. Hasina, dole sai mun tsorata shi yanda zai sa a kawo kuɗin nan da wuri. Wa ya ce a dake shi? Ka ku dake shi, ni na san yanda zan bi da shi a hankali ya fito da kuɗin. Ba a BQ zai kwana ba. Ku dawo da shi nan. Ku je ku kawo min shi nan gurin. Gaskiya idan aka yi aikin nan haka za a iya samun matsala. Wace matsala? In ma an samu matsala ni za a zarga ba kai ba. Kuma ka sani, na yadda da kai ne shi yasa na bada sunanka. Gaskiya Hasina ko kaɗan baki kyauta min ba. Yanzu saboda girman Allah Hasina baki yarda da aminci, yanzu a zo a haɗa baki da ke a kawo ni cikin wannan rayuwar. Me yasa zaki min haka? Ka daina ɓata bakinka don ba wata rana da za ta maka a nan wurin. Abin da za ka ringa tunani shine ta yaya za ka fita daga nan wurin gobe. Idan ba haka ba, zan barka da su. Gaskiya dai Hasina, Allah ya isa, wallahi kin cuce ni. Wallahi ina son ka ne. Da ba na son ka, zan barka da su Ojo. Ojo! Ojo! Adai! Duk nan kowa aikin kuɗinsa yake yi. Yanzu ka faɗa min yaushe za ka ba mu kuɗin. Na gaya miki bani da kuɗi. In ina da kuɗi me zai hana in bayar? Ni wallahi bani da kuɗi. Ya kai kin gama da shi ne mu wuce da shi. A'a. Waya za ku ba shi? Zai yi recording. Wace daga ciki? 7. Oh. Waje dan ladi. Ni gaskiya kin cuce ni wallahi. Ka san abin da yake burge ni da rufe da yogurt? Yana gyara fata kuma yana gina jiki. Zan kama ruwa. Na da wani kuɗi da zan bayar. Kawai a kawo da cikin wannan rayuwar a zo a ajiye ni. A ce yanzu samun irin wannan rayuwar ma wai har da mata yanzu rayuwa ta zama wata iri. Gaskiya wannan yarinyar ta cuce ni. Kai. Ni fa ban yadda da wannan matar ba fa. Kar mu yadda da ita, akwai matsala. In muka yadda aka yi wayan nan za a iya samun matsala. Yan sanda su iya zuwa su yi tracking din mu. Kai karana ke ganin ta. Mace ce ba kwakwalwa gare ta ba. Ne mata wannan biyayyen ne ba saboda mai ogan ya ce ka gane? Saboda haka baya ta za a yi ta wata waya ko waya da sauransu, ni na san me za a yi. To ba inda za a yi wayan nan, kawai ke shiru. Saboda tana nuna mana ta juya mana hankali, to ƙarya ne. Kawai mu bi ta a hankali sai ka kawo mana. No kuma wayar za a yi CD mu tafi da shi can wani guri a wayar, ka gane ba dai a nan ba. Ka zo mu je, na san me za. Ka gane jina. Duk yadda za a yi yanzu za a iya zuwa, ka gane a kama mu, kawai a kyale ba za a yi wannan wayar ba. Na san me zan zo mu tafi.
tun jiya nake kiran wayarsa. Na kira an ki a daga. Da ƙyar na samu aka daga. Ko damar magana ba a bashi yayi ba aka kashe wayar. Har sai da zan yi. Dan Allah ki haƙuri. Ki daina saka wa kanki damuwa. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Kuma ki kalli lalurar da ke jikinki. In kika samu kanki tsananin damuwa, me ke tunanin zai faru da ki? Kin ga za a samu matsala. Dan Allah ki haƙuri. Ki daure. Dole ne na samu kaina damuwa. Ki sani ba ni da wani gata sai shi. Ba ni da kowa sai shi, shi kadai nake da shi. Allah sarki. To aikin manta, mu kuma ba. Mu ma fa shine gatan mu. Tunda iyayen mu suka rasu shike daukan komai namu, shine cin mu, shine shan mu, shine dawainiyar mu. Kin ga ai duk abin ɗaya ne. Akwai sauki a rayuwa, akwai tsanani. Kar ki damu. Mu insha Allah in na koma gida zan sanar da su halin da ake ciki. Ya zama dole a tallafa miki. Ki haƙuri dan Allah. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha sosai. Ni tun farkon wannan abin na san irin haka za ta faru. Ana fara bani aikin nan aka ce wai ga da wacce zan aiki da ita nan. Irin wannan aiki mai mugun bakin hatsari a ce wai ni zan yi shi a ƙarƙashin mace shi yasa na gaya ma. Ni na san za a samu matsala. Macen ma a ce ne aiki a ƙarƙashin wannan macen. Ka bani na yi tunani mana malam. Kika mare ni? Na rantse da buwayar Allah tun da kika mare ni ba ki sake sha'awar marin wani wadda kai. Dakata. Ka zo kai aikin da zaka yi nadama. Allah shi gani ba wata nadamar da zan. Namiji ma dan uwana mai karfi iri na idan ya sake ya mare ni sai babarsa ta jinyar sa ko ta kuma yi wawwani. Ni na rantse da Allah na fa karfin mace ta mare ni macen ma irin wannan. Kai! Amma baka fi karfin mace ta haife ka ba. Sannan ka mata fitsari da kashi ta wanke ma. Nonsense. Allah ta gani. Kada ka manta fa. Na rantse da Allah yarinyan nan sai ta kwana kiyama. Kada ka manta fa. A ƙasan wani kake fa, shi ya kawo ka wajen ya za ka zo ka ɓata wa kanka. Za ka zo ka samu matsala fa. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram. Ka sa abin da yake burge ni da rufai da yogurt? Yana gyara fata. Wala ga na a rufai da mana. Wurin nan naku yayi kyau. Saboda zalamar taki ma rufai da kika ban mun mai strawberry. Wannan wajen guda 7 na siyo da kin shanye. Kudin rufai da ma a cikin kudin business din mu zai fito. Kin cuce ni wallahi. Wallahi. Nan ne nake da. Sai ki ci gaba ki ci. Ka san abin da yake. Ki burge ni da kai. Yawa hana. Koma da kura. Kan action sai ku fita sai ki fara wannan magana. Roll. Action. Kaga da Allah ba mutuncin bane mun. Usman. Ya da Allah ka tsaya rike. Wallahi wani da gini ma. To ai shine zai rubuta da yake. Kawai ka rike ni nan kawai. To mu je. Kai. Kai! Karfin mace ta mare ni macen ma irin kika kuma dagan murya sai na fasa miki kai. An daga maka. A ina zaka ni zan fara yanzu. Ka tayar ni. Yau wani sawon ba. Ka karba mana. Na rantse da Allah yarinyan nan sai ta kwana kiyama. Ka daina haka. Ka manta ba sawon ko? Ka ya kudi Allah wasa nake ba. Wai yau ka ne ka da kenan kuma ga bugan. Mun yi duka na ma. No, you beat me. Mutane ka bari. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.